Kanawa Film Production suka yi baje kolin tallata muku sabon shirin da ke fita da lakabin suna mai abin da suke so. Kuma mata bura ta dinga dinki yana cika masa jiki. Wannan abun kunya ne. Wancan abun bai zama abun kunya ba sai wannan. Ya ga abu na nuna ki banka je ki zubar da shi. Ki wallahi ko ki yace idan ki bani guri ba sai mun gaje ki wani abu ne. Mai abin da suke so. Ka saka yara a gaba ka yi wannan al'amari da su. Hari aka kai kuma harin nan ba a samu yayi nasara ba. A sai kuma godiya Allah ba. A kan ki zan fara koyar daba na rantse da Allah gaya min. Allah aka mu zamani. An ciki kwan shirin da kibiya biyu ya tarwatse, ana nufin ku gane ma'anarsa yana fita kamar haka. Farin hadisi ku yanki farin hadisi kina ihu da zambar mu kina ihu da zambar mu shuka. Gardi yake kato gashi ba shi da ta ido, baya ganin mutuncin mai mutunci. Wane ne haka? Mai abin da suke so. A mahauta ake lalaban jini, idan ka je kirjin babe ka tafi bulayi, ya dasa masa tsiya ya kauce. In na saka mun riga ta inna. Wallahi inda yanda talauci lalata ku, ni ba zan zauna talauci lalata da ba. Saka mun Mai abin da suke so. Sun yi sama sun yamutsa gashin baki sun fitar da mugayen kalamai. Mai abin da suke so. Kalli shirin mana, ya tsaya tsam ya bijire ma gutsuru tsoma yana nufin aurenta. Wane ne? Siyama. Abuwa abin da matsalan ta fi karfin kaɗai. Ba za ka san yadda nake ji a jikina. Ma fa ki sani kaddara tana kan kowa. Sannan dukkan musulmi ya yarda da ita. Mai abin da suke so. Manajan gidan ɗaukar shirin fim ɗin mai abin da suke so, Ahmad Muhammad Danmoto. Mai abin da suke so. Zan dauki kankanin dana dan auta. Na sami inda ake sai da mutane zan sai da shi. Karɓi kuɗin kai da ka. Haka shine daidai. Mai abin da suke so. Shiryawar shirin Sani Indomi. Tsatsefen shirin da sahalewa ba da umarnin shirin yana fita ta hannun Yahaya Sa'id. Kalle shi mana, sunansa mai abin da suke so. Ina mata ga mai da tsohuwa yarinya. Ina mata ga mai da tsohuwa yarinya. Ina mata ga mai da tsohuwa yarinya. Nurul aini. Mai abin da suke so. Mai abin da suke so. Wata kama ne hirrabe hirrabe fasawa. Wala ha kuma. Mai abin da suke so. Mai abin da suke so.